Web 2. Abin da ake nufi da Web 2 shine zamanin intanet da ya zo da tsarin bawa mutane damar rubuce-rubucen ra'ayoyinsu, interacting communication, tura bayanan bidiyo, audio da makamantansu, wanda yake gudanuwa a ƙarƙashin wasu kamfanoni da suke karɓar wani abu naka da zai iya bayyana musu ko kai waye, daga ina kake, wanda wannan ya ba su cikakken iko da damar bin diddigi a kan duk abin da kake tsakaninka da mutane. Wannan ya ba su kafar cin amana mafi muni tsakaninsu da mutanen da ke ƙarƙashinsu ta hanyar saida bayanansu, jirkita bayanansu ko sace bayanansu ba tare da saninsu ba, balle jiran amincewarsu a kan e ko a'a. Wannan shi ne asalin Web 2. Ba ka da cikakken ‘yanci game da al'amuran da ka wallafa na bidiyo, audio ko rubutu. Wasu kan iya sacewa su jirkita ma su ko su saida su. Fomular gane Web 2 ɗin ita ce, duk wani site ko application da za ka shiga, a tambaye ka email, phone number ko wani abu da ya danganci means of verification wato KYC, permanent voters card, international passport, national ID da makamantansu. Wannan Web 2 ne da yiwuwar a iya cin amanarka a wannan wajen.